Kyle Walker mai shekaru 34 na shirin taɓa hannu kan kwantiragin shekara 2.5 a AC Milan, inda ake sa ran ɗan wasan na Manchester City zai bar ƙungiyar nan da 'yan kwanaki. Sai dai wasu rahotanni na cewa maimakon haka ɗan wasan zai iya kowa abokan hamayyar Milan wato Inter Milan a matsayin aro na tsawon kaka. Ƙungiyoyi daga Saudiya sun ci gaba da nuna sha'awar sayan Kyle Walker, amma mai tsaron bayan yana sha'awar ci gaba da zama a nashiyar Turai. Kocin Napoli Antonio Conte na son dan wasan gaban Manchester United Gernacho mai shekaru 20 domin ya mai masa gurin dan wasa Kvaratskhelia mai shekaru 23 wanda ke dab da komawa Paris Saint-Germain. Dan wasan bayan na kasar Uruguay Ronald Araujo, wanda ake alakanta shi da Juventus, yana son barin Barcelona da wuri-wuri. Ƙungiyar ta Catalonia tana son ci gaba da rike dan wasan, amma shi kuma dan wasan ana son bala kuma masa a wata ƙungiyar daban. Dan wasan baya na Jamus Hummel mai shekaru 36 baya gaggawar fara tattaunawa kan tsawaita kwangiraginsa da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, inda kwantiraginsa da ƙare a watan Yuni. West Ham a shirye take ta kawo sabon dan wasan gaba bayan da Nicolas Fulkrug mai shekaru 31 da rauni a kafarsa a wasan da suka duke Aston Villa a gasar cin kofin FA a ranar Juma'a. Fulkrug zai jinya watanni 3 a West Ham. Monaco ta nemi dan wasan tsakiyar West Ham Edison Alvarez mai shekaru 27 bayan da Hamas ta ki amincewa da tayin dauko dan wasan a matsayin aro. A nan muka kawo mu ƙarshen takaitattun labaran namu na cinikayyar 'yan wasa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan shafi namu na Hausa Transfer News.